Wata rayuwa mai sa kai. Ina kwana malam Tukur. Yanzu ni me kake so in maka? Malam Tukur wannan Kabir mutunan kirki bin. Na ce maka babu. Yarinyar nan ko ta fita ne? Wai shin me ma kai ka dinka da ko yarinyar nan ko da yaushe za ta fita ne wai? Bukata ta da ni da ke mu haɗa kai wajen kula da tarbiyyarta. Wata rayuwa mai sa kai akan yin damuwa. Na san ka ji daɗi a ranka. So tari haka nake yin ina wa. To ni ina ruwana. Gobe idan Allah ya kai mu insha Allah za mu je ƙauyen. Wallahi Allah jima shine muka kawo maka saya. Ina ga batan hanya kuka yi. Ban gane babur uku suka salwanta ba. Ina narka dukiya na sannan a ce ba riba me amfanin sana. Wata rayuwa mai sa kai akan yin damuwa. Duk mutum mai tawakkali ba zai sangarce ba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha ta mu ta Dan Small TV. Wannan tasha ta mu ta Dan Small TV tasha ce da za ta kawo muku wannan sabon series namu mai suna Wata Rayuwa Hausa Series. Wata Rayuwa Hausa Series shiri ne da ya ɗebo rayuwar mutanen da muke ciki yanzu. Za ka kalli abubuwa da dama suna faruwa a yanayin rayuwar da muke ciki. To ku biyo mu a wannan YouTube channel namu mai suna Dan Small TV domin kallon wannan shahararren series namu mai suna Wata Rayuwa Hausa Series. Abokanai na ni fa na gani ku ya rage ku gani. Ni kaina na bada gudunmuwata a cikin wannan shiri na Wata Rayuwa Hausa Series. Sunana Salim Dan Hajiya. To amma ku biyo mu a Wata Rayuwa Hausa Series. Sunan series ɗin kenan a tashar kuma da zamu rika haska muku shi ita ce Dan Small TV. Abokanai na ku yi subscribing na tashar Dan Small TV. Ga wanda ba su da subscribing na wannan tasha tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Albishirinku za mu fara sakar muku wannan series namu daga ranar 21 ga watan 5 shekarar 2021. Abokanai na ƙawata da ƙanwata masoya na faɗin duniya ku biyo mu a Dan Small TV domin kallon sabon series ɗinmu mai suna Wata Rayuwa Hausa Series. Kar ku manta ranar 21 ga watan 5 wanda ya daidai da ranar Juma'a. Abokanai na ku yi subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode, Allah ya bar. Ina kwana malam Tukur. Yanzu ni me kake so in maka? Malam Tukur wannan Kabir mutunan kirki bin. Na ce maka babu. Yarinyar nan ko ta fita ne? Wai shin me ma kai ka dinka da ko yarinyar nan ko da yaushe za ta fita ne wai? Bukata ta da ni da ke mu haɗa kai wajen kula da tarbiyyarta. Wata rayuwa mai sa kai akan yin damuwa. Na san ka ji daɗi a ranka. So tari haka nake yin ina wa. To ni ina ruwana. Gobe idan Allah ya kai mu insha Allah za mu je ƙauyen. Wallahi Allah jima shine muka kawo maka saya. Ina ga batan hanya kuka yi. Ban gane babur uku suka salwanta ba. Ina narka dukiya na sannan a ce ba riba me amfanin sana. Wata rayuwa mai sa kai akan yin damuwa. Duk mutum mai tawakkali ba zai sangarce ba.